ya Allah zaka hidi in baka yi niyya ba kawai kada ka dorawa shedan hidin kai ne shedan zan ban maganin ulsa guda biyu idan ulsa ka yar karama ci ba ta karata kariya ba kawai zafin kirji ne da dan wani radadi nayi iman da Allah nan akwai inda sheda ne ba ra akwai inda ba sun dade bisa azumi amma daga ciki a ido na ma yanzu haka yana ganin wani wanda ba ra da kanshi yake ga mun wannan dayan kadai da ya rike sai da ya azumin ramadana kaf kuma hay siti shawwal ba haka bane to ya ci kuma ya san kowa ne so wannan abin abu daya ayaba kadai da madara inda ulsa ka ba wata tsiya bace ayaba kadai da madara da safin ka tashi ka samu ayaba mai kyau guda daya a kada ta ko ayi blending dinta madarar ka wanda Allah ya yassare maka ta sachet ko ta gari ko ta ruwa ayi kofi daya ka sha kada ka ci komai sai bayan minti 30 ka ci gaba da cin abincin ka da daren ka kammala cin abinci ka sake yin kofi daya irin da kai wannan ayabar da madara in ayabar babba ce guda daya ta isa in makimanci ya ce guda biyu ya isa wannan ulsa ka kawai irin wannan ce wannan an huce wurin da izinin Allah in ka fara yanzu kafin azumi wallahi ba komai azumi za ka yi garau idan ulsa ka ta kai chronic illa ta yi illa a je wannan a gefe sai dai ka rika yawaita cin ayaba amma ba a cin ayaba lokacin da ake jin yunwa in ka cika koshi ka ci ayaba amma abin da za ka yi shine ka samu habbatus sauda sai ka samu garin magarya ka daure ka sau habbatus sauda da kanka kwayoyinta za ka ganta kala biyu a koda tafi baki sosai wannan tafi kyau in ka tauna ta a baki za ka tana da yaji da wani din mai komarar daɗi to ka hada wannan habbatus sauda din a daka ta zama gari sai ka samo garin magarya sai a rika tafasa maka kamar shayi in aka tafasa sai ka sa zuma ka sha na rantsi da Allah duk wata cuta da ke da alaka da ulsa ko a cikin ciki ko a hanji da izinin Allah ka wuce ta sai dai in ka sa kiyuya kaga damar a tafasa da yawa a ajje ya zama ruwan shan kargaran kafin azumi in Allah da wannan cututtukan ka wuce su wanda cutarsa ta zama marare tana hadawa da nan din sai yana rikewa samu saiwar zogale kadai a tafasa maka in aka tafasa wajen tafasawar a ɗebi habbatus sauda ya danganta ga yawan ruwan in ruwan ya kai galan daya in aka sa saiwar zogalen sai a sa habbatus sauda da kakken garin kofi ɗaya karami sai a tafasa maka da zuma ka ajiye ka dinga sha Allah sai ka ruga da gudu ko baka gudu da izinin Allah ta'ala.